To fa sabon labari gaskiyar batu akan maganar cewa za a bawa mawakin Dauda Kawo Turara minista amma na bangaren walwala da jin kai kamar yadda tashar nan na CNN Hausa suka wallafa akan shafin nasu. To ga dai cikakken rahoton nan zamu maka bayani dalla ta tare da wannan labari kuma da bayani akan cewa za a ba mawakin Dauda Kawo Turara ministan walwala da jin kai. Ga dai rahoton nan kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai suna Daular Arewa TV. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha ta mai suna Daular Arewa TV. To da Allah ne wannan zuwan ka ne farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai suna Daular Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro ka gyara zama da nan ka karkade kunnanka domin jin labari dalla akan cewa za a bawa mawakin Dauda Kawo Turara ministan walwala da jin kai. Bayan wata ganawa da Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya da mawaki Dauda Kawo Turara da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan dawowar sa kasar Faransa, inda kuma bayani ya fara bulla kamar da tashar CNN Hausa suka wallafa akan shafin nasu na Facebook. An fara da cewa Asuwaji Bola Ahmed Tinubu zai bawa mawaki Dauda Kawo Turara ministan walwala da jin kai, inda kuma mutane suka fara jefa baki suna yin maganganu dama a tattare da wannan lamari. CNN Hausa sun ce mawakin Dauda Kawo Turara bayan ya gana da Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya kira shi da mai son wato dana, sannan kuma Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya ce mawakin Dauda Kawo Turara dan baiwa ne, wanda kuma idan yayi magana tana shiga kunnen al'umma da dama, mutane kuma suna jin muryar mawakin Dauda Kawo Turara a ko ina. Sannan kuma anan mutane suka fara tunanin kamar za a dauki wannan minista na walwala da jin kai a bawa mawakin Dauda Kawo Turara. CNN Hausa dai sun yi karin bayani akan hakan, inda suka bayani dalla akan cewa mutane ne suke radin cewa za a iya dauka a ba mawakin Dauda Kawo Turara wannan mukami. Nan kuma mutane suka fara martani akan hakan, wanda kuma martani ne mai zafi mutane suke aika akan cewa akan me za a dauki minista ko kuma wani mukami a gwamnatance a ba mawakin Dauda Kawo Turara. Kamar da kuka sani dai mawakin Dauda Kawo Turara abin da ya kai sa gurin Asuwaji Bola Ahmed Tinubu yayi wata waka bayan dawowa Asuwaji Bola Ahmed Tinubu wacce aka fi sani suna Baba ya sauka da kwari, wacce a cikin waka kuma har ya karar kona gidansa da aka yi, sannan kuma aka kona masa motoci da ofis ɗinsa, an zage kuma mahaifinsa. To mai sauraro mirayen ka tare da wannan bidiyo da muka kama ka ya kamata a ce ka turo mana sakon ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba kuma a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Daular Arewa TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da gudunmawar kallo da kuke bamu a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa.